أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum jama'a masu kallonmu ko sauraronmu a cikin wannan ƙoƙari da muke mu yi bayani akan yadda aka kafa da yadda aka tafiyar da daular Usmaniya da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ya tabbatar da ita a nan ƙasar Hausa, wadda mafi yawanta tana cikin ƙasar da ake kira Najeriya yau, amma da kwai ɓangaren da ke cikin Kamaru da kuma wanda suke cikin ƙasar Nijar da kuma wanda suke cikin wasu ƙasashe ma na maƙwabtanmu na yanzu. To mun tsaya ga inda muke bayani akan an gama jihadi, an fara shirin yadda za a shimfiɗa mulki na musulunci. Duk da cewa za mu samu lokaci mu ƙara bayanai akan wasu daga cikin muhimman littattafai, amma muna ganin za mu yi shimfiɗa da irin yadda su shehu suka bazama bayan an gama jihadi, ma'ana Gobir ta faɗi, an ci galaba akan Gobir, ita ce babbar ƙasa wadda ta gagara amma aka shawo kanta. Saboda haka duk sauran ma suka lafa, aka fara ɗabbaka abin da dama ya sa suka yi wannan jihadi. To littattafai kamar ga alama guda uku nan sun yi tasiri a wajen farkon kafawa. Da kwai Bayanu Wujubul Hijira kamar yadda muka faɗa, da kwai Usulul Adl, da kwai Kitabul Farq. Waɗannan littattafai an yi su ne, ko in ce shehu ya rubuta su ne domin ko kuma ta wajen ya za a kafa daula ta musulunci. Shi Kitabul Farq an yi shi ne don a bambanta tsakanin mulki irin na musulunci da mulki irin na jahiliya, ko kuma mulkin da ba na musulunci ba. Shi yasa sai ya kawo kamar muƙarana ne, kamar wato ana nunawa ga yanda waɗanda ba musulmi ba na ƙasar Hausa, ko kuma in musulmi ne to sun yi tsarin da ba musulunci ba, ko da suna da'awar su musulmi ne, kuma ko da ma suna sallah, suna azumi, suna zakka, amma a tsarin da ake tafiya da su tsari ne na zalunci, wanda ya haddasa matsaloli da yawa, wanda har su suka jawo abin da suka jawo har aka yi wannan jihadi. Kuma sai a ɓangare a nuna to me musulunci ya ce a yi a wannan wurin. To in aka duba waɗannan littattafai guda uku, waɗanda su ne kamar suka fara jagorantar shimfiɗar ya za a ɗabbaka mulki irin na musulunci, a cikin Kitabul Farq misali, shehu yana cewa ginshiƙi ko kuma harsashin ginin daula ta musulunci abubuwa ne kamar guda huɗu. Da ita ne, ko kuma da waɗannan ne guda huɗun ake gina harsashi. Na farko, tun farko ma ba a ba mutumin da ya fito yana nema a bashi. Wannan yana nufi ne ga, don ya kamata a yi sharhi, zamani ya canza, wanda ya fito yana so, kamar me, wato shi ana gudun, kamar yadda hadisi ya tabbatar, kila yana da wata manufa ce tashi, domin mulki ba abin da za ka je kana neman shi ba ne ba, in ka san nauyinsa. Mulki abin da kana zaune ne zai zo ya hauka, saboda ana ganin ko dai kana da ilimin yinsa, ko kana da juriyar yinsa, ko kana da wasu miza wadda za ta sa ka tsaya ka riƙe adalci, ko ka tabbatar da adalci. To in jama'a suka zo akan wannan, to haka shi musulunci yake yin mulkinsa. Wato ko da mutum yanzu a zamaninmu ya fito,
to ya zama ba fitowa ya yi ba karin kansa kamar yadda wane zai ce ni ina son in yi kaza. A'a, jama'ar da ke kusa da shi ne ko wata jama'a za ta ce a'a wannan muna ganin ya kamata ya yi kaza, ko kuma a cikin waɗanda ake son su yi kaza wannan yana da mu'ahilat, wasu abubuwan da suka sa shi zai iya. Saboda haka harsashi na farko dai kar a ba mai kwaɗayin son mulkin don ba a san meye hadafinsa ba, sai wanda yake an tabbatar ba mulkin yake so ba, a'a sa shi aka in an sa shi kuma zai yi abin ba tare da son zuciya ba. Abin da ake son a kauce ma nan son zuciya. Na biyu, tilas ne a gina mulki na musulunci akan shawara, wato ma'ana wa amruhum shura bainahum kamar yadda ya tabbata a Qur'ani. Wato ba a son mutum ɗaya wanda yake kamar shi ra'ayinsa kaɗai za a yi. A'a, kullum ya zama malamai da waɗanda aka yaba da hankalinsu, da waɗanda aka yaba da rashin kwaɗayinsu, da waɗanda aka yaba da wasu halaye nasu, to kamar shaja'a misali, to ya zama irin waɗannan mutanen kullum suna kusa da mai mulkin kuma ana shawara da su. Na uku, tilas a yi ma mutane sauƙi, kada a wato a ƙuntata wa mutane. Kada a bari a assasa mulki don ƙuntata wa mutane, a'a a assasa shi akan sauƙaƙa ma jama'a. Komi da talakawa za su iya zama an sauƙaƙa musu gwargwadon hali. Na huɗun kuma tilas a gina shi akan adalci. Wannan su ne kamar harsashe a cikin Kitabul Farq wanda Shehu ya kawo, wanda da su ne. Sa'annan sai aka ce to bayan an gina wannan ko kuma an yi wannan harsashin, waɗanne irin shika-shikai ne da za su ɗauki nauyin mulkin. A nan ma Shehu yana cewa na farko shi ne waziri, wato nan ka iya cewa kamar mu yau mu ce minista, ko kuma a ce wani chief of staff, ko wani prime minister, ko wani sakataren gwamnati, wato wanda da yake kamar ginshiƙin mulkin ne, to a samu wanda yake wanda za a iya dogara ne a kansa. Wannan shi ne farkon ginshiƙi wanda kamar yadda ya faɗa nan wurin, idan shi mai mulki ya yi bacci to ya tada shi daga bacci. Idan ya kasa ganin wani abu to ya nuna masa. Idan ya manta da wani abu to ya tuna masa. To wannan su ne kamar ginshiƙi, ko kuma in ce to ginshiƙin kenan, ko kuma in ce wato amud wato wanda yake kamar dai wanda a kansa dai ake ɗora ginin ko nauyin, to tilas ne a samu waziri wanda yake da irin wannan al'amari. Na biyu, ana buƙatar a samu wato kamar alƙali a cikin tsari na mulki wanda baya gudun zargin mai zargi. Ba abin da ke gaban shi sai me Allah zai kama shi da in bai yi adalci ba. To irin wannan su ne kamar ginshiƙi na mulki. Sa'annan ana buƙatar na uku, wani ginshiƙin shi ne wanda zai shugabanci 'yan sanda, wanda da shi ne za a kama mai laifi. Idan an tabbatar da laifin mai laifi kuma aka ce ga abin za a yi mashi, shi ne zai zartar ko ya kai shi inda za a kai shi, ko me za a yi mashi, to shi ma tilas a samu wanda za a iya dogara a kansa. Na huɗu, ana buƙatar wanda yake karɓar haraji, wato a samu tsari na karɓar harajin da ba a matsa wa mutane ba, kuma in an karɓe shi ba za a canye shi ba. To in an lura nan wurin, don wanda yake wannan zamanin ya gane, abubuwan nan guda huɗu ka iya cewa ɓangaren zartarwa, wato shi ne executive arm, ɓangaren shari'a, ko ɓangaren lura da adalci kamar na wato wanda za a ce yana tare da mulki amma a tabbatar ana abubuwan nan, da kuma ɓangaren tattalin arziki.
kun ga ba a manta da tattalin arziki ba, domin da tattalin arzikin ne za a biya ma'aikata don hankalinsu ya tsaya a kan aikinsu, ba sai sun dogara ga wani ba, ba sai sun yi ƙarya ba, ba sai sun yi ha'inci ba, suna da abin da zai ishe su su ci su sha gwargwadon abin da daula take da shi. To, waɗannan abubuwa su ne kamar harsashi na gina ko kuma irin yadda su Shehu suka gina tsarin wato khilafa ta Sokoto ko daular Usmaniya ɗin, irin waɗannan abubuwan ne suka yi amfani da shi a cikin abubuwan da suka rubuta. Sun yi sharhi a kan ya za a samu wato kamar abin da ake cewa yanzu ana kiran shi abin da zai ba daula kuɗaɗe ko kuɗaɗen shigowa, hanyoyin da za ta samu kuɗin shiga, yanda za ta iya gina al'ummar nan da ita. To, a nan ɗin ma aka ce su tabbatar, tunda an yi lissafi ba wai kawai haraji na mutane ba, idan aka yi yaƙi aka samu ganima da akwai abin za a ɗauka wanda za a bai wa baitulmali, idan wani abu ya ɓata aka rasa ko na wane ne bayan an gama duk cigiya, shi ma za a mai da shi baitulmali. Idan da akwai abubuwa da aka tsara wanda suke duk wani abu dai wanda yake maslaha ne na jama'a zai koma baitulmali. To, amma a cikin hakan a tabbatar kuma ba a ci haram ba, ma'ana ba a kawo haram ba a cikin baitulmali. Aka ce haram na wurin ba a ɗauki dukiyar wani ba akan ƙarfi ko akan zalunci a zo a sanya ta a ciki. Saboda duk abin da za a yi ɗin nan ya zama akan me ake cewa wato akan adalci ake tafiya akan irin waɗannan abubuwa. To, waɗannan su ne kamar ka iya cewa irin abubuwan da ke cikin irin waɗannan littattafan. Kamar shi Kitabul Farq, don ya yi muƙarana da wannan tsari na Musulunci, ya kawo irin tsarin da da ake bi, irin su kuɗin jangali da wani kuɗin sallah da wani kuɗin gaisuwa da ake sa talakawa suna biya. To, Musulunci bai ce kar a sa haraji ba, amma a sa shi daidai da abin da talaka zai iya biya, kuma a samo su hanyoyin da daula za ta iya samun kuɗi. To, a haka ɗin wa ma'ana an kashe irin waɗannan abubuwan. Daular Usmaniya ta kashe jangali, ta kashe kuɗin sallah, ta kashe kuɗin gaisuwa, ta kashe irin waɗannan abubuwan da su a wancan tsari na mulkin da ƙasashen Hausa suka yi, wato hanya ce da mai mulki yake iya gallaza ma talaka ko ya aza mashi abin da ya ga dama, ko saboda kila ya ɓata mashi rai ko kuma yana son kuma tilas ya biya. In bai biya ba ma ana iya sa a ƙwato dukiyar tashi a kawo ma sarki, sai abin da sarki ya yi. Duk waɗannan abubuwa ne wanda su Shehun suka tashi suka gani, ba ƙago su suka yi ba, kuma abin da aka rayu ne a ciki, kuma abin da ya ƙuntata ma talaka, kuma abin da ya ƙara sa shi kansu talakawan suka ga a wannan tsari da ake son a yi, da kwai ruhsa, da kwai sauƙi, da kwai samun ‘yanci wanda zai ba talaka damar ba a ɗauke mashi nauyin gudanar da daula ba, amma kuma ba a yi mashi a rashin adalcin da aka saba gani ba. To, irin waɗannan abubuwan ne na ɗan kawo kaɗan daga ciki don a nuna. Da kwai abin da na so ko ina jin na ɗan taɓa shi don a nuna yanda daular nan ta tafi wajen tsayawa a ga an yi adalci. A lokacin da ake jihadi, da kwai lokacin da aka farma wasu mutane, ba a san ko su wane ne ba, kuma aka ci galaba a kansu, kuma aka ɗauke musu dukiyarsu. Wasu bayan ƙura ta natsa sun zo wajen Shehu sun ce, mu muna gonanmu kaza an biyo mu da yaƙi, an ɗauke mana shanu, an mana kaza, an mana kaza. Saboda haka Shehu sai ya sanya kwamiti, duk wani wanda yake da kuka akan abin da ya faru a cikin jihadi, wanda zai iya zama kuskure ne, to ya kawo
sai a bincika a duba a bi masa haƙƙinsa. To, a nan da aka tattara wato ko kuma da aka sa kwamiti mutane suna ta zuwa, sai aka ga binciken diddiki da za a yi a tabbatar da shin da gaske kam wannan abin ya faru wannan bai faru ba, sai aka ga ba za a iya gane gaskiya al'amari ba kafin faɗuwar alkalawa. Saboda abubuwan da suka faru na yaƙe-yaƙe a wancan lokacin suna da nauyi, suna da wato wuya. Saboda haka sai shehu ya ce to tun da shi al'amarin nan yana da wuya, a ce daga lokacin da alƙalawa ta faɗi sauran duk yaƙe-yaƙen da aka yi da sauran duk abubuwan da aka yi, idan da kwai dalili ko kuma za a iya kawo hujja, to lalle a bi ma mai haƙƙi haƙƙinsa. A nan wurin Shehu Abdullahi ya ce a'a, ai shi zalunci ba ruwan shi da alƙalawa, ko alƙalawa tana nan ko ba ta nan, ko ta faɗi ko ba ta faɗi ba, zalunci zalunci ne. Lalle a bi yanda za a yi a yi. To suka yi ta shawarwari tsakankaninsu. Wannan yana nuna mana cewa duk da yake suna girmama juna ƙwarai da gaske, amma bai hana su faɗi ra'ayinsu ba a wajen ya za a tabbatar da gaskiyar al'amura. To a haka suka gudanar da rayuwarsu. Ba a cewa don wane shi ne babba ya ce kaza, idan kai Allah ya baka wata hikima ka ga gyara ko ka karanta wani abu, to za ka zo da shi ka ce kai ga abin da kake gani. To wane me kake gani? A tara malamai a zauna a yi shawara. Wannan ya nuna don Allah suke yi, shi ya sa kowa yana gudun kada Allah ya kama shi da laifin ko ya san wani abu wanda yake shi ne daidai bai faɗa a yi ba. To wannan shi kansa wani nau'i ne na zamantakewa da aka samu tsakankanin masu mulki. Wato ba su bari fadanci ya shiga tsakankaninsu ba, ba su bari son zuciya ta shigo ba, duk da yake cewa daga baya an samu irin waɗannan abubuwan sun shigo. Amma a duba irin wannan harsashi da aka kafa da tsantseni da ake son a yi domin a tabbatar da cewa an tsaya a kan abin da aka fahimci shi ne musulunci yake so. To irin wannan ne muke ganin ya kamata a tuna mutane yadda aka kafa ita wannan daula, kuma daga nan za mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗauko daga cikin littattafan nan mu duba su, duba wadda za ta sa mu gane irin rubuce-rubucen da suka yi, ba wai kawai wajen tabbatar da adalci ba, hatta wajen haɓaka tattalin arziki da yin abubuwan da ake ganin ko kuma wanda su suka amfani da su. Don daular nan ta tsaya, duk da yake daula ce mai faɗi, ku dibi daga abin da ya kama daga Sokoto har ka kai Adamawa. Sa'innan daga kamar misali a ce a Ningi ko kuma ka ce daga Misau har ka kai Ilori, duk daula ɗaya ce. A wannan lokacin fa ma kafin Turawa su zo ta wuce wannan wurin, don ta shiga cikin inda ake da Kamaru yanzu ta shiga, to amma duk da haka an samu an zauna lafiya tun da aka yi jihadin nan, ba a ƙara wani tashin hankali ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba, ba a ƙara wani wato tunziri ba ko a ce ga wani abu an yi shi. Amma me, saboda an assasa abin tun farko akan harsashi mai ƙarfi, kuma ana biye ana rubuce-rubuce. Malamai in sun ga abu ba daidai ba suna magana, ba a bari a ce ko don wane kaza ne bari a yi shiru. Kuma in an faɗan nan ana biye, kuma ga littattafai su kansu malaman su rubuta, za ka ce a littafi kaza wane ya ce kaza, an ce kaza. To wannan abin da aka yi ta yi, wato ta haka aka gina daula, domin an assasa ta akan ilimi. To in aka assasa abu akan ilimi, to za ka iske ya fi ƙarko,
ya fi nagarta, saboda na ɗaya an gina shi akan wani abu wanda yake wato kamar in ce an tace wanda yake da kyau. Sa'annan kuma da yake ilimin ne aka sa gaba, in an ga za a kauce hanya za a yi magana da hujja, a kawo hujjoji, a duba a ga shin menene ya kamata a yi. To haka aka kafa wannan daula. Su kansu sauran malaman, farawa daga Abdullahi da shi Muhammad Bello da waɗanda suke tare da su, kowa ya yi irin nashi gudunmuwa, kuma za mu ɗauki littafi ko da ɗaya ne ko biyu ko uku daga cikin waɗannan domin mu ƙara bitar su don a gane irin yadda aka kafa ita wannan daula ta musulunci, wato wannan daular Usmaniyya. Ba a yi ta bane ba don wai Fulani kamar yadda wasu suke faɗa, don babu ƙabilar da babu ciki a cikinta. Da kwai Fulanin, da kwai Hausawan, da kwai Nufawan, da kwai masu jin yaren Yarabawan, da kwai yarurruka iri, ba wanda aka bari, kuma abin da ya haɗa su nan musulunci ne. Saboda haka kai waɗanda ma ba musulmin ba, wanda suke cikin daular ta musulunci, an yi musu adalci. Kamar yadda za ku gani a cikin sauran littattafan, in mun duba su, ga irin yadda aka yi musu tsarin su na waɗanda ba musulmi ba. Ba za a tursasa su ba sai sun zama musulmi, kuma duk wani hakki nasu za a yi ƙoƙari a kiyaye shi, ko ya yake, ko sun yi magana ko ba su yi magana ba, a cikin nauyin da Allah ya ɗora ma daula da masu mulki a wannan lokacin, lalle su kare haƙƙi na waɗanda ba musulmi ba, ga yadda aka tsara shi. To duk irin waɗannan abubuwan muke son a hankali a fito da su don a gane su, don kuma a yi ƙoƙarin amfani da irin wannan, a fahimci irin wannan daula da irin yadda ta haɓaka, da irin yadda ta kai akan adalci. In an tuna, kafin zuwan wannan daular a ƙasar Hausar babu zaman lafiya, sai da aka yi shekara wajen 200 wannan na yaƙar wannan, wannan na Gobir ta yaƙi Zamfara, Zamfara ta yaƙi Kebbi, Kebbi ta yaƙi Zazzau, Zazzau ta yaƙi ina ne. Haka ake ta yi shekara da shekaru tun da aka kawo daular, aka assasa adalci. To ba kuma ƙara samun yaƙi a ce wai Kano yau tana yaƙi da Gobir, ko Katsina tana yaƙi da kaza. Duk waɗannan yaƙe-yaƙen suka tsaya, jama'a suka sake, aka ci gaba da wato rayuwa, ana gina tattalin arziki a irin wannan. Duk da cewa kowane wuri an yi tsari na security, yana cikin abubuwan da za mu gani, wanda wato na kare daulolin daga ma irin waɗannan abubuwan. Ma'ana kowane gari za ka iske, kamar ka ɗauki Kano, ko a ce ka ɗauki Katsina, ko ka ɗauki duk daga cikin garuruwan, idan kun fita garin babu nisa, kilomita 10 zuwa 20, za ku ga ƙauyuka. Waɗannan ƙauyukan asalinsu, ko da yake yanzu kila sun zama wani abu, asalinsu kamar yadda tsarin da suka yi shi ne ribat ne, ana kiransu ribat. Ribat wato wuri ne kamar inda mayaƙa za su zauna su rayu a wurin, suna da ɗan abin za su noma, in malamai ne suna karantarwa, amma mazauninsu da abin da suke shi ne mayaƙa ne don su kare garin daga wani hari da za a yi musu. Saboda haka a gonakinsu, in sun ga mayaƙa daga wani wuri sun zo, kafin ka ce mi sun isar da labari. Idan ma an tashi yaƙin, su ma mayaƙa ne, daga nan za su fara yaƙin. To duk irin wannan tsarin za mu gan shi in muka duba waɗannan littattafai, wanda su wannan tsarin shi ya kawo zaman lafiya, ya kawo bunƙasar tattalin arziki, ya kawo natsuwa. Sai da aka yi shekara 100 ana samun irin wannan, kafin Turawan mulkin mallaka su zo, su kuma suka zo da nasu tsari na daban, wanda shi ne ya kawo mu inda muke yanzu. So
za mu ƙoƙarin mu taƙaita a nan. Muna fatan shiri na gaba kila mu ɗauki ɗaya daga cikin littattafan nan mu ƙara sharhi a kansa, ɗaya ne, biyu ne, uku, yanda ya sauƙaƙa, domin a tabbatar da cewa ga irin tsari, ga irin wato afkar da tunane-tunane da irin tsarin dai da aka yi ma wannan daula na Usmaniya, ba da ka aka tafiyar da ita ba, akan ilimi, kuma littattafan nan rubuce suke, kuma za a iya duba su a gani wasu abin da suka faɗan har yau za ku ga suna da nasaba ko kuma suna da muhimmancin kansu. Wannan shi ne buƙatar mu, don a gane wannan, kuma inda akwai abin da za a karɓa na darasi daga wannan, ya zama an karɓe shi domin mu amfana daga abin da muka samu na tarihinmu. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.